Yadda aka sanya lokaci yana neman abubuwa da sa'adunci na ɗan adam da yadda aka aiki kokari da fara gudanar da wannan al'umma. A wannan wuri yana ainihin magana muna mishi barka da zuwa bisa ainihin samun dama da yi da cikin kokarin da yi na ainihin yin rahoci da ainihin rahoci da zai gudanar da tunasarwa munasaba ta wato wakilya da aka kula ya yi Allah ta kula ya yi da wani da wani a saba. Ana kuma mana cewa cewa wani da zuwa ya ana yin malam na san yana kusa kamar yadda aka samu da al'ada ko da suna nuna a wata da walima an san cewa walima shi ne abin da ta a ci abinci a gudanar da abin da ya sauka sai aka yi da walima ta zama a yi da sun ta sanin su a yi da kuma a Allah ya farko. Malam zai kuma a kan wasu da bayan da ya samu mawdu'i na farko malam zai yi magana akan ainihin cikakken bayani a musulunci game da family planning a musulunci. A wani malam zai yi magana akan ainihin rage shagulgula da hidindimu da tsadar rayuwa a cikin auratayya da matsanta mutai da sauran abubuwan da ba a rasa. Kuma malam waɗanda zai yi wa wannan munasabar waɗannan bayan Allah waɗanda suka yi aure zai yi wa malam akwai malam Musa, malam Ali Salisu, malam Abdullah Musa, Abubakar Ibrahim, malam Sani Yahaya Shehu, malam Abdullahi Yusuf, malam Abu Ibrahim. Waɗannan su ne ‘yan uwa waɗanda suka samu dama ta ainihin kawowa ta aure. Muna roƙon malam a cikin karatu cikin shi ya sanya su cikin ya sanya su cikin da wasu da abin da mu gudanar da aiki da wannan aure. Akan Allah wasu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور المحدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بحك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدى saduwa a wannan yammaci na juma'a yammacin da ka iya dacewa da 18 ga watan sha'ban shekara ta 1447 bayan hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina wanda kuma ya daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. A daidai wannan lokaci da ya dace da lokacin da muke karatun Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin a kuma ranar sai aka samu canji na karatun da muke gabatarwa sakamakon wata munasaba ta auratayya wadda ta giggita a baya wanda kuma waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su wannan falala ɗin da wannan darajar da wannan matsayin suka nemi a gabatar masu da nasiha ƙarƙashin walima da za su. Abu na farko shine muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya ma auratayyar su albarka da sauran dukan auratayya waɗanda suka gabata da ma wanda za a gabatar nan gaba insha Allah ta'ala duk Allah ya sanya musu albarka. Allah ya ba su zurriya tayyiba,
Allah kuma ya daidaita zamansu. Bayan haka kuma ina amfani da wannan dama don in sanar da mu ainihin wato muna tunkarar gagarumin wata na Ramadan, wanda dududu bai wuce sauran kwana 12 ba ko 13 mu shiga cikin shi gadan-gadan. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya isar da mu Ramadan da imani da lafiya. Allah ya isar mana da shi kuma da abin da za mu ci da kuma zaman lafiya. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa topics ɗin da za mu yi magana a kai sun ba da topics ne guda biyu. Topics na farko kamar yadda ya faɗa, yadda wasu matasa ko wasu mutane suke jin tsoron yin aure saboda talauci, da kuma yaya za a sauƙaƙa rayuwar zamantakewa aure ɗin ta zama mai sauƙi ta yadda kowa zai iya yin sa. To kamar yadda muka sani a ƙa'ida ta shari'a musulunci shine duk abin da Allah maɗaukakin sarki shar'anta to babu wahala a cikinsa ko menene, sai dai kawai idan mu ne muka sanya mai wahala a ciki. Amma duk wani abu da ka sani wanda Allah ya shar'anta ya ce a yi a cikin musulunci, in dai cewa ya yi a yi, to za ka samu wannan abun babu kunci babu wahala a cikinsa. Allah ya faɗa a cikin Ƙur'ani, ma yuridillahu liyaj'al alaykum fid din min haraj. Allah baya so ya sanya muku wahala ko kunci a cikin addini. Allah ya sake cewa yuridillahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Kowane lokaci Allah madaukakin sarki abin da yake nufin mu da shi shine sauki, ba mene ba tsanani ba. Wannan matashiya ce ne mana akan abin da zamu magana akai. Diba da waɗannan ayoyin za mu ga cewa kenan addinin musulunci menene gaba ɗayan shi sauƙi ne. Duk abin da kaga ya shigo ana shan wahala a ciki an rasa yadda za a yi, to ba addinin ya zo da shi ba, suwa suka zo da shi, mu muka zo da shi. Gaba ta farko, ya ku yan uwa, dangane da abin da ya shafi ƙin yin aure saboda jin tsoron talauci, wannan babu shi a musulunci gaba ɗaya. Babu shi a musulunci gaba ɗaya. Musulunci ma ya soki wannan maganganun da ake yi na cewa za a ƙi yin aure saboda tsoron talauci. Musulunci so kan wannan abin yayi, ba goyon baya ya bashi. Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, wa aurar da gwagwaranku. Al-ayyam jam'i ne na al-ayyim, gwagware mata ko maza. Duk wannan lafazin yana ɗaukar haka. Yakan ɗauki lafazin mata wanda ba su da aure, yakan ɗauki lafazin kuma mata waɗanda ba su da aure. To Allah ya haɗa su gaba ɗaya ce a aurar da su. Wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagwaran cikin ku, maza ne ko mata. Was-salihina min ibadikum, sannan ku aurar daga kuma salihan bayinku. Allah ya ce in yakunu fuqara, in sun kasance ba su da kuɗi wanda za su yi auren, ko idan sun yi auren suna tunanin ba su da abin da za su rike auren, sai Allah ya ce yughnihimullahu min fadli. Allah zai wadatar da su daga mene? Daga falalarsa. To wannan aya haka ta zo. Bana so in ce wani abu da kaina akan ta, amma zan faɗi abin da malamai suka ce, saboda kada a ce ma ni na faɗa da kaina. Zan faɗi abin da malamai suka ce ni. Malamai suka ce al-aya dalilun ala anna al-faqru la yamna'u az-zawaj. Wannan aya abin take nunawa shine lallai cewa talauci baya hana mene? Baya da hana aure. Jin tsoron talauci baya hana ai aure. Talaucin ma kuma baya hana ai auren. Wannan aya duk ta nuni akan wannan. Domin Allah madaukakin sarki
bai sanya aure ya zama dalilin talauci ba, bal ma ya sanya dalilin sa a samu mene, a samu gina, a samu wadata. Dan Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Idan su ma'auratan can da Allah ya ce ku auren na al'ayyama sun kasance ba su da kuɗi, to Allah zai wadatar da su daga mene, daga falalarsa. Wannan a musulunci kenan, a alqur'ani kenan. Kaga wannan baka da wani tawilin da zaka yi ma wannan ka ce wai yin aure yana kawo mene, yana kawo talauci. To mu dawo a tattalin arziki na duniya wanda shi muke kallo a yau, wanda kowa an ce in ka ce musulunci baka da ido a nan, a cikin rayuwa ta society ta al'umma kana da ido aiko. Je ku duba ku gani a duniyance duk wani wanda za ka ga mai kuɗi ne ko wani shahararren ɗan kasuwa ne ko wani wanda ya bunƙasa a society ɗin ku ne, za ka samu yana da mene, yana da aure. Wani masani yana cewa tattalin arziki gaba ɗaya yana hannun ma'aurata. In ka duba tattalin arzikin duniya gaba ɗaya ka je ka bincike ka gani yana hannun mene, ma'aurata, baya hannun waɗanda ba su da aure. To kaga wannan a society kenan, a community kenan, a duniya kenan. An gane ko? To balle kuma a musuluncin ka ga abin da ya gaya maka. Wannan wata aƙida ce ta Turawa, wata aƙida ce ta maƙiya addinin musulunci wanda suke ƙoƙarin shigo da ita a cikin addini dan gurɓata mana addinin, domin duk lokacin da aka ce babu auratayya a cikin society an gurɓata addini. Haka ne ko? Kenan me zai shigo? Ɓanna. Irin yadda suke can suke zaune ba su aure, kowa yake zaman kansa, kowa yake iskancinsa, kowa yake abin da ya ga dama, sai ya gama to auren me zai yi? Tun da ga su nan aure dai shine ka biya bukatar ka ko ka kawo da sha'awa ka, to ga su nan akwai wanda ma ba sai ka biya ba za ka biya bukatar taka, to auren me zai ya bata ma kansa lokaci? Zaka ba zai wannan auren ba ta shi yake ba, in dai dan wannan abin ne. Ana fahimta? To su sai shigo mana da wannan aqidar a musuluncin mu, sai yasa da yawa daga cikin matasa su kuma suna kyamar su yi aure din, suna ganin kamar wai talauci ne. To kuma in talauci ne, ai da ya kashe babanka, da ya kashe kakanka, haka ne? Kuma an ka duba a cikin gidanku ku nawa ne? Kila babanka ya haife ku kun kai ku 30 ko ku 40 ko ku 20, amma kuma ka taso ka ga babanka yana rayuwa, talauci bai kashe shi ba. Ashe wannan magana ƙarya ce. Muna ganewa? Domin inda haka ne ba za ka taso ka same shi ba. Kuma kila ka taso ka same shi da mace nawa? Mace 4 misali, ko ka same shi da 2 ko ka same shi da 3. Yanzu dan Allah idan aure yana kawo talauci, ta ya zai da ɗaya ya fara? Dan in ka zo cikin society da wuya ka samu a ce ga mutum 10 ga ɗaya ya fara da mace 2, kai sai ka tara mutum 100 da wuya ka samu mutum ɗaya da ya fara auren mace 2. Duk da Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, da wuya ka samu wanda za a ce ga shi da ya fara 2 ya fara. Yanzu waɗannan zaratan matasan da suka yi wannan auren su 7, da Allah ku gaya mun cikin su akwai wanda ya fara da 2? Suna ina? In akwai a kawo mana shi. Da nawa suka fara? Da ɗaiɗai. Kaga dama Allah ya ce wa in khiftum Allah tuqsidu wa in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan, duk ba za ku yi adalci ba kenan, shi yasa kuka fara da ɗaiɗai. Haka Allah ya ce. In ba za ku yi adalci ba ku yi ɗaiɗai. To kuma dama ba a gane cewa kai cikakken adali ne sai ka yi mace 2. Amma dan kana da ɗaya za a gane? Ba za a gane. Ba za ka akwai aiki akan ku. Kun dan shigo ne yanzu tukunna. Muna ba mu misali ne. Yanzu waɗannan da suke aure gaba ɗayan su 7 din nan, ba wanda ya aure mace 2. Nawa suka aura? Ɗaya suka aura. Kuna ganewa? To kila shi da ya taso ya samu baban shi da 1, ya samu baban shi da 2 ko 3 ko 4. To yanzu dan Allah idan aure talauci ne, ya za a yi baban shi yayi 1 kuma ya ƙara 1, sannan kuma ya ƙaro ta 3, sannan kuma ya ƙaro ta 4. Dan Allah in talauci ne ya za a yi? Ni dai yanzu mahaifina matan shi 4, kuma tun ban gama secondary bai cika ta 4, kuma har yanzu suna nan guda 4, har mahaifiyata na nan, kuma da rihin asirinsa. In talauci ne da bai kashe shi ba? Ni ma kuma gashi 2 gare ni, baka gani na ka ce talauci ya kashe ni? Misali nake baka. So wannan wata aqida ce da wani abubuwa da wata makida wanda waɗanda suke makiya addini suke shigo mu ainihin matasan mu da su dan su kiyamatar da su mene aure.
kuma ga su malam Jazuli nan da irin su malam Baharazu, Allah ya ƙara muku lafiya da imani. Ka tambaye su a can baya da suka yi rayuwarsu a baya, can baya nake ma magana, can baya, su baka labarin irin yadda suka yi rayuwa a baya na yin auratayyarsu. Za ka samu kawai mutum ne ma bai da komai, kawai za a kira ka a ce to an baka wanci. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi akwai wanda ko zance bai taba zuwa wajen ci ba, kai akwai wanda ma kawai ranar daura auren ne za a ce an daura ma aure da wanci, sai dai a je a nemi wurin da za a ajiye ta, daga baya a gina ma wurin da za a ajiye ta, amma sai an je daura auren a ce a ai da wani aka daura, ba ma ka sani ba. Ni na taso da rana ga mutum biyu suna nan suna rayuwa, akwai ƴaƴan suna nan har sun aurar, wallahi an je daura auren ne kawai aka ce ai wani ne aka, shi ne ma san shi aka ba yarinyar. So irin waɗannan sun faru a can baya sosai, wanda kai ba ma ke shirin auren ba, amma kawai sai ka ji an maka auren. Amma kuma ga su nan da zurriya, ga su nan da arziki, ga su nan da gidansu da motocinsu da rufin asirinsu. To kaga idan aure na kawo talauci, da za a samu wannan? Ba za a samu wannan ba. Ya ku yan uwa, ƙarƙashin wannan aya kenan a gurguje. Sai abu na biyu, dalili akan sunna ta Annabi Muhammad, wanda cewa aure baya kawo talauci. Manzon Allah yana faɗa a cikin hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisi ne wanda yake mai kyau. Yana cewa salasatun haqqun 'ala Allahi aurihim. Wasu mutane guda uku tabbas haƙƙi ne Allah ya ɗora ma kansa tilas zai taimake su. Al-mujahidu fi sabilillah, wanda ya fita jihadi saboda Allah, Allah ya alƙawari zai taimake shi. Mun gane wannan? Duk wanda ya fita jihadi a bisa dukkan nau'ika na jihadi, Allah ya alƙawari ba zai bari ya taɓe ba, sai ya taimake shi. Na biyu, al-mukatabu alladhi yuridu al-ada, bawan da mai gidansa ya rubuta mai fansa na ya fanshi kansa ya zama ɗa, kuma ya yi niyyar cewa zai fanshi kan nasa, to sai Allah ya taimake shi ya nemo abin da zai fanshi kan nasa. Bi ma'ana mai gidansa ne ya ce je ka fanso kanka a miliyan 1 ko a 100,000, to kuma bai da ita a ƙasa, kaga dole zai fita nema. To wannan fitan neman da yayi, in dai fitan da yayi ya fita ne ya nemo ya zo ya biya ya fanshi kansa, ba zai dawo ba sai Allah ya bashi abin da zai fanshi kansa. Wannan alƙawari ne Allah ya maka kansa. Sannan sai mutum na uku, manzo Allah ya ce wannakihu alladhi yuridu al-afaf, sannan da mutumin da yake so ya aure amma kuma yana so ya auren nan dan ya kame, dan ya tsara kansa daga barin saba ma Allah madaukakin sarki. To shi ma Allah ya alƙawari sai ya taimake shi, sai ya sa mai yadda zai yi wannan auren. To kuma tsaya a nan wurin kawai. Yanzu ka je ka binciki duk waɗanda suka yi auren nan, ƙila wani tun shekara 5 ko 6 ya yi makan shi planning yana so ya aure, amma menene ake fara mallaka ya aure? Muhalli ko? To ƙila ya ɗora ma kansa yana ta wannan muhallin, yana ta wannan muhallin, da kuma neman sana'a na ya ɗora ma kansa zai mere, zai yi aure. Ƙila wani ya kai shekara 5 na wannan plan ɗin, ƙila wani ya kai shekara 4, wani shekara 3, wani shekara 7, wani ma shekara 10, amma dai yau gashi an yi mere, an yi auren. Kuma idan ka shiga zaka je ka ga wannan niyyar da yayi na zai auren, yana so yayi kaza yayi kaza yayi kaza, kuma sai kaga Allah ya bashi dama yayi, gashi har ya zo kuma lokacin yayi auren. Misali ɗaya zan baku a cikin waɗannan ma'auratan shine Malam Yusuf, shi kaɗai ne sani, shi zan magana a kansa. Ina jin na fara karatu a garin Maska, kusan wa zai iya gaya man shekarun da fara karatu na anan, duk sun manta. Ina kaman za a samu kaman shekara 5 ko na makamancin haka ko 6 insha Allah ta'ala. To tun a wannan lokacin muke mashi irin shagube din nan na yaƙi aure, ashe ya san abin da yake ma kan shi tanadi. Ya mallaki fili, ya yi gininsa, tun lokacin da ya ginin sa ya rufe, na shiga na je na gani, na sanya albarka, ban sasa shiga ba sai ana sauran sati ɗaya za a yi biki. Da na shiga gari na yi kamar wani gida da ake sauke ni a Abuja na je tafsiri. Wallahi tallahi malam, gunun ban sha'awa. So kaga yayi makan shi target, kila tun wajen shekara 5 din da ne magana ko 6, ya san cewa daga cikin asas ko daga cikin principles, rules,
shurud na yin aure shine as-sukun, shine muhalli. To priority din shi shine mallaki mene muhalli. Da ya mallaka din kuma yanzu ba amarya yana ciki ba, to yanzu ka je ka gani kila a kallon da ne ma gidan a kyan da ya bani yanzu in na shiga ya ninka kyan saboda amarya ta shigo gidan. Domin duk gidan da babu mace a ciki wannan gidan kan gode ko mun kyansa, haka malamai suka ce. To kaga wannan me yayi? Plan yayi. Wannan plan din da yayi kuma Allah me ya kalla? Niyyar sai ya kalla. Yanzu da zaka je ka ce mashi ya sake tara kuɗin da yayi wannan zuwa next wani 5 years ya iya wannan, wallahi ba zai yi ba, ba zai iya ba. Amma tunda Allah ya kalli wancan niyyar ta cewa aure zai yi kuma ya ta wannan fafutuka, to Allah ya buɗo mai hanyoyi na arziki, ya san wasu ma bai san wasu ba. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, duk Allah ya mashi. To gashi ya kammala, sai dai abin da ba a rasa ba. Za a iya sa mace 4 a cikin gidan cikin yalwa, ba an sha wuya ba. To amin. To kaga wannan me Allah ya kalla? Niyyarsa ko? To kaga shine wannakihul ladhi yuridul afaf, da wanda yake so yi aure amma yana so ya auren nan dan ya mene, dan ya kama kansa daga barin sabon Allah. To ko mun daren dadewa sai Allah ya taimake sa yayi auren. Wannan na bada misali akan su ne, shi da na sani wa shaida shahidun min aliya, sauran ban sanya suka yi ba, amma su ma in za a bincika za a ji wannan ne plan nasu. Kuma wannan shine duk plan din mu ma. Wanda ya je gidana ya san gidana dai miskinin gida ne alhamdulillah masha Allah, amma za ka iya sa mata 4 a ciki ba tare da an takura ba. To kaga duk mun yi ne kafin mene, kafin auren. Me yasa muka yi? Dan mu zo da mu kadai? A dan mi auren ne muka yi. To kenan duk wanda yake tunanin wai yin aure na kawo talauci, wanda ya canza wannan tunanin. In ya ci gaba da sa ma kanshi wannan tunanin, wallahi Allah zai dawo da shi a haka. Allah zai dawo da shi a cikin talaucin, duk abin da zai samu kuma zai lalata shi a banza ne, kuma ba zai yi auren ba. Saboda haka matasa, ku je ku sa ma kanku niyyar za ku yi aure da ikhlasi, da kuma niyyar cewa za ku dabbaka sunnan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma niyyar za ku yi kokarin kare kanku daga barin sabon Allah, dan ku ba katakai bane, ku ba annabawa bane. An gane ko? Ku halittu ne da Allah zai iya jarraba ku ta kowace hanya. To sai kai kokarin kare kanka daga irin wata jarrabawa da Allah zai maka wanda ba yake ake so ba. Ina fata an fahimta. Domin ko annabawan Allah idan mun kalla zamu ga Allah ya jarraba su, amma kuma sun jarraba kai. In suka yi ma irin, in Allah ya ma irin wannan jarraba da waya ka iya cinta. Ka kalla Annabi Yusuf ka gani. Ina fata an fahimci wannan. Yanzu akwai wanda zai iya shiga risk wanda Annabi Yusuf ya shiga ka fita? Ban tunanin akwai wannan mai imanin gaskiya. Kai imanin ka ya kai geji, ko shi sai da Allah ya ce walaqad hammad bihi wa hamma biha, sai ce mene, laula an ra'a burhana rabbi. Shi kanshi Annabi Yusuf yayi attempting da ba din Allah madaukakin sarki ya mai gidan dogo in ji Bahaushe, da sai ya aikata wannan aikin. Amma Allah ya nuna cewa annabawa Allah yana so ya kauda musu alfasha. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mu kalli kissarsa da ya zo Madiyana, ta ishe mu ishara. Ya zo bai da komai, bai da kowa, amma sanadiyar aure da yayi bai zama mai arziki ba. Da ya shayar da waɗannan 'yan matan guda biyu ruwa, da suka koma gida bai suka ce ma babansu? Me suka ce ma babansu? Suka ce ma babansu ga abin da ya faru. Mun ga wani mutumin kirki ga abin da ya mana, kuma wannan mutumin kirkin ga ƙarfi ga aminci. Malamai suka ce ƙarfin shine ta yadda ya iya buɗe ma ƙofar rijiya aka ɗebi ruwa, sai an samu katti 40 suke buɗe ta, amma shi da hannu ɗaya buɗe ta. Sannan bayan ya shayar da su ya koma gindin bishiya ya zauna, ya ce wa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, kaga halin da nake ciki, wannan abin da ka sa ni a ciki, ya Allah ka san ba ni da shi, ina cikin talauci, ina cikin kunci, ina cikin bukata. Yana cikin wannan halin Allah ya ce faja'atu idahuma tamshi ala siya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasasa qala la takhaf najawta min alqawmi zalimin. Arziki ya zo ko bai zo ba? To sai ka ga mu yadda za a kace aure na kawo talauci. Najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalimai.
kuma gashi aka bashi auren yarinya yayi kiwo har shekara 9 ko shekara 10 a wata ruwaya wa in atmamta asharan fa min indika wa ma urida an ashqa alai satajini insha Allah min as-salihin. To kaga duk wannan kuma inda aure yana kawo talauci da Allah annabawa za su yi duk annabawan da Allah ya ko sun yi aure ko wajanna lahum azwajan wa zurriya, mun sanya musu mata da kuma zurriya. Saboda kan Allah matasa ku cire wannan aqidar ta wannan talaucin a bisa aure, gaskiya babu. Kuma duk wanda yake neman rufin asiri bi ainil kalma, an gane ko na rufin asiri, wallahi ya aure. In ba haka ba za ka yi ta samun kuɗi kana kashe su a banza baka sanya kake da su ba. Ga nan muna kallo za ka samu ga su nan ba su yi auren ba, sun fika jari, sun fika kaza, amma abin da kake da hidima ko kwatar su ba sa iya yi. Gashe kenan wannan ke gwada aure ainihin wato arziki ne ba talauci bane. Kuma idan ka duba za ka gani kullun shi mai aure yana cikin lada ne. Manzo Allah yake zayyano sadaka, yake yace hatta ma taj'alhu fi imra'atika, yace har abin da zaka dauka na abinci koya yake ka sanya a cikin bakin matarka sai an baka lada, sai an baka lada. To ya ma za ka da mai aure da mara aure? Ai bai hadu abadan, ba zai hadu ba. Saboda haka wannan aqida ce ta turawa wanda suke so su zo su kawo mana da addini na musulunci, su gwada mana cewa in dai za mu yi aure to za mu talauce. Shi yasa zaka je suna maganar cewa sai ka ga Bahaushe da mata 4 ya'ya 30, an gane ko ya'ya kaza, mata 4 ya'ya kaza, amma duwa ke ciyar da su, wa ke rufa masa asiri? Wa min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Duk wata halitta da ka sani Allah ya ban kasar nan kowace iri ya ce arzikinta da hannuwa ne, na hannun Allah. Allah ya ce na narzuqukum wa iyyahum, na narzuquhum wa iyyakum. Shi ke bada arzikin. Shi yasa ko abin da suka rika na zamanin jahiliya na kashe ƴaƴa mata, ai suna yi ne saboda menene? Saboda talauci. Da musulunci yazo sai Allah ya hana, sai ce ba haka ake yi ba. Samun ƴaƴa mata ko ƴaƴa maza ko hada ma gaba ɗaya baya kawo talauci. Duka da kai da su mu muke azurta, Allah ya ce muke azurta ku, muke azurta su, muke azurta ku, muke azurta ku, muke azurta su. To arzikin baya hannun ko yana hannun wane? Yana hannun kai dai. Kawai abin da ake bukata kai riko da asbab. Kai riko da mene? Kai riko da asbab. Da kai riko da asbab shikenan kawai Allah kuma zai taimake ka. Kuma kullun ka tashi ka riga nema din, Allah zai taimake ka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha ma'al muhsinin. Haka Allah madaukin sarki ya faɗa. To ya ku yanwa, wannan gabar kenan dangane da abin da ya shafi cewa aure a musulunci baya kawo mene? Baya kawo talauci. Me yake kawowa ma? Arziki. Based on wannan bayanin da muka yi zai sa ka fahimci cewa aure ba talauci yake kawowa ba. Aure me yake kawowa? Aure yana kawo arziki ne. Domin duk wanda ya yi aure yana neman kamewa, to Allah madaukin sarki zai kare shi daga barin saba ma Allah madaukin sarki. Karkashin wannan malamai suke kawowa suke cewa akwai wanda aure yake zama masa wajibi, akwai wanda aure yake zama masa sunna, akwai wanda aure yake zama masa mustahabbi, akwai wanda yake zama masa haramu. Duka a cikin society akwai irin waɗannan. Wanda aure yake zama masa wajibi kamar yadda suka ce shine mutumin da idan bai aure ba za a iya samun matsala. Me matsala shine zai yi banna, zai saba ma Allah. Ina fata an fahimta. Zai je ya zina, sha'awarsa tana da ƙarfi, rashin aurensa zai iya sa ya saba Allah, ba zai iya control din abin ga nashi ba, emotional nashi, sha'awarsa. To wannan malamai suka ce ba kokonto aure ya zama mene? Ya zama wajibi a gare shi kawai. In ma bai da abin da zai auren, ku society in dai kuna neman zaman lafiya ai taro da sisi a mai aure. Shine zaman lafiya, dan kada ya je ya banna. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Ku dinga taimakekeniya wajen abin da ya shafi abu mai kyau a musulunci. To irin waɗannan ana taimaka musu. Idan an ga mutum yana da sha'awa sosai, yana son aure amma kuma bai da abin da zai aure, to akan taimaka masa a society, ko gwamnati ma tana iya masa auren.
dan a samu a bashi protection daga ruwan fadawa wancan ainihin wato bannar da ake jin tsoro kada yi. Sai wanda yake zama mai sunna, wanda shi wannan yana da abin da zai auren, an fahimta, yana da abin da zai auren, yana da gida, yana da komai da komai, sannan kuma yana da sha'awar, an gane ko? Shi wannan aure ya zama mai sunna. Famar da gima an sunnati fa laysa minni, duk wanda baya kwaɗayin sunnata, yana da abin da zai ga gida, ga jari, ga matar da zai aura, ga sha'awa, amma kuma ya ƙi, manzo Allah ya ce fa laysa minni, baya tare da ni. Kaga sunna ce tashi, amma tunda kana da abin da zaka yi, tunda ka ƙi, manzo Allah ya ce baka tare da shi. Akwai wanda yake zama mai karuhi, shine mutumin da gaba ɗaya bai da sha'awa, in gane ko? Bai ma san auren kwata-kwata, in kuma magana aure ma zai tashi ba kuri ne, an gane, amma kuma inda zai yi zai karba, inda za a mai, amma kuna fara magana aure ma zai tashi ba kuri, baya buƙatar sa, ko kuma an mai auren zai iya cutar da ita. Dan malamai suka ce aure makaruhi ne a gare shi. Akwai wanda yake haramun gaba ɗaya, wanda yake haramun shine wanda kwata-kwata bai da lafiya, in ka aura masa ɗaya na za ka yi ta, ana yin aure ne, babban ginshin aure shine saduwa, to kai kuma baka da lafiya. Akwai wani ban Allah da na sani a Katsina, an gama surutun ya girma, ya kai shekara kusan 50, yanzu haka gabe ke da ritaya, yanzu bai aure ba. Da an fara magana aure zai tashi ba kuri, amma an ka kawo invitation zai je. Har yanzu ba wanda ya ga mu mai matsalarsa, hatta ƴan uwansa ba san me matsalarsa ba akan aure. To kaga wannan shi ya san matsalarsa, kila mai yiwuwa ji yayi abin da zai na magani, baya so kowa ya sani, yana so ya rufa ma kansa asiri, kai ya tona ma kansa asiri, shikenan ya haƙura ya ƙin aure, kuma an ba da shaidar tabbas baya ɓanna. Idan na ce ɓanna kun san abin da nake nufi, a baya ɓanna, ya kare kansa, amma kuma bai ma san magana aure. Kaga wannan wani irin jigilla ne wanda Allah ya halice shi akai. Dole shi wannan aure ya zama haramun akan shi har sai lokacin da Allah ya bashi lafiya. Ina fata an fahimta. To daga wannan gabar za mu iya fahimtar lallai cewa musulunci da ya ce ya aure ba ya kawo ya takura ko ya kuntata ma al'umma annabi Muhammad bane. A ya kawo ne saboda ɗaya daga cikin ciko na jin daɗin rayuwar shine dole sai da mene, sai da mace. Duk rayuwar da ba za ka yi ta da mace ba, wannan rayuwar ba ta da daɗi gaskiya. Tunda kaga annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah ya halicce shi, sai ya ga cewa yana da buƙatar mene, mace. Kaga sai ya halitta mai matar ta ƙarƙashin jikinsa dan ya rayu da ita, saboda ya san cewa rayuwar ɗa namiji ba ta zama cikakkiyar rayuwa sai da mene, sai da ɗiya mace. Shi yasa hatta shi ba shi ya zauna a cikin jinin aljanna shi kadai ba, sai da Allah madaukin sarki ya ainihin wato haɗa mai da aboki ya zama ita ce mace. Sannan kuma haka yace wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce mene, litaskunu ilaiha waj'ala bainakum mawadda. Daga cikin jikinsa malamai suka ce duk matar da zaka aure Allah ya riga ya halicce ta ta karkashin ka, akwai bangaren jikinka a ciki. Shi yasa ba wasu yake cewa matan mutum kabarinsa, an gane ko? Bi ma'ana duk inda kake sai ka bi kabarinka ko sai ka bi shi. Wa ma tudri nafsun bi ayyi ardin tamut. Shi yasa kawai kwalam kuna zaune sai ka ji wani dauko muku aure can wata duniya, sai kun hau mota, wani ma sai kun hau jirgi. Wallahi can matan ne, can aka ɗebo awazar tashi aka da ita aka halicce ta, sai ya je ya auro ta. Kaga an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai Allah ya ce da ya haka din kuma litaskunu ilaiha. Allah ya haka ne dan ku samu natsuwa in kun aure su, ku samu cikakkiyar natsuwa in kun aure su. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, kuma ya sanya kauna, ba so ba, bai ce muhabba ba, sai ce mene, mawadda. Ya sanya kauna saboda kauna tafi muhabba. Ya sanya kauna, kana kaunata tana kaunarka, sannan kuma wa rahama, ga tausayi, kana tausayinta ita ma tana mene, tana tausayinka. To kaga duk wannan na gwada mana cewa Allah madaukin sarki da ya ce mai aure, to ya san cewa yin auren nan shine cikon daɗin rayuwarmu na duniya. Ko manzon Allah ya ce duk abin da kuke rige-rige a duniyan nan, wallahi abu biyu na fi ƙauna. Manzon Allah ya ce almar'atu salihah wa tib. Manzon Allah ya ce mace ta gari da kuma mene, da turare. Turare wannan manzon Allah ya ce duk abin da kuke ta rige-rige a duniyan nan na kyalekyale, ne abin da ya fi mu sha'awa shine mace ta gari da turare. Mace ta gari da turare.
saboda haka shi yasa ma za ka ga hatta shi ba mace ɗaya ya aura ba, matan shi nawa sallallahu alaihi wasallam tara aka raye da su. To ashe kenan kaga da mata na sa talauci manzo Allah zai mace tara ba zai yi ba, ashe kaga ba talauci bane kenan. Saboda haka yan uwa mu kauda wannan aqidar, mu dawo aqidar musulunci wadda ya dora mu akai, wanda ko shakka babu yin hakan zai zama cewa shine abin da zamu zama akai kuma zamu samu rabauta. Gaba ta biyu shine sauƙaƙawa a cikin rayuwar aure. Kamar yadda ne matashiya a baya cewa Allah madaukakin sarki bai sanya mana wata ibada dan mu wahala ba, sai dai mu muka sa mu kan mene wahalar. Yanzu hatta sallah wannan da kake gani Allah bai sa mana ita farilla ba dan mu wahala, wallahi ba wahala a cikin ta. Azumi ma ba wahala a cikin sa. Duk wata ibada ka je ka auna Allah bai sa da ba dan mene dan mu wahala, ba wahala. To aure ma haka. Me yasa aure ya zama abin da ya zama mana? Saboda ba yadda Allah ya sanya mana auren ba muke yi, a mun ɗauko wasu abubuwa ne mun saka a cikin auren, to kuma shi yasa kuma muke shan wahala. Ashe kaga wahalar ta shigo aure kenan ba ruwan Allah. Suwa suka sata? Mu muka sata. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. An gane ko duk wani abin da ya same ku na musiba ba ruwan Allah, abin da ku kuka jawo ma kanku ne. Ku kuka jawo ma kanku. Fali anfusikum fa bima kasabat aydikum. Saboda in ka kalla abubuwan da suke cikin auren, to in ka kasa auren zuwa abubuwan da ke cikinsa zuwa gida 100 a yau, to 99 zan iya cewa ma da ɗigo 9 duk wannan babu shi a cikin musulunci, mu ne muka kawo shi a cikin al'ada. To sai gawan kuma ta ya za a yi ba za a kyamace shi ba, ta ya za a ba za a kyamace, dole a kyamace shi saboda shigo da waɗannan abubuwan. Shi uban yarinya, haba wannan wani rashin adalci ne. Ya baka mace, ya baka ɗiya, ya tarbiyyar ɗiyan nan tsawon shekara 15 ko shekara 20, yana ciyar da ita, yana tufatar da ita, yana shayar da ita, yana ilmantar da ita, a daidai lokacin da za ta yi mai amfani kuma ya ɗauko ta ya baka. Wani ma fa sai ta yi university, wani sai ta yi health, daidai lokacin da take samun duniyar, daidai lokacin kuma zai ɗauka ya baka, kai ka je ku ci duniyar, shi ya haƙura. Shi ya gama maka wahala, kai kuma ka je ka ji daɗin. A daidai lokacin kuma bayan ya aura maka ita kuma sai ya sai ma katifa, sai ya sai ma garin da za ka kwanta da ita, sai ya sai ma kujerar da za ku zauna, kai saboda rashin imani ma hatta sukun ɗin da za ka ci abinci ya sai maka, cokali. Saboda ku da za ku yi auren kun san wannan, shi yasa da kun tashi kawai gida kuke nunawa. Malam Yusuf ina yake, ya tashi ko? Da muka je ana bayan daura auren mun je gidan, ba komai gidan, ko karfin labule ba a sa ba. Kun sa abin da yake nufi? Har karfin labule ya zo an sa masa. A komai a cikin gidan ne tsoron sa, ga dai shi ne gunan bin sha'awa, an yi fenti, an yi komai, an yi wayarin, an yi komai, amma ba wani abin da zaka ce gashi ko zama ka iya yi ko da duma yana jira duk sai an kawo masa. Kuma ka je gani yanzu duk kawo mai akai. Hatta sallaya da zai sallaya ba tashi bace, kawo mai akai. Buta wannan da zai alala ya dauki tashi ya bar da ita gidan saboda ta tsufa, za a kawo mai sabuwa. Yanzu duk wannan abubuwan musulunci ne ya kawo mana shi, ko kuwa mu ne muka kawo maka kanmu? Ka je ka karanta tarihin musulunci yadda aka yi aure, mace ka je ka nema ka kawo sadaki, nan take da an gama za a mika maka abinka, kama je ka kwantar da ita a ƙasa. Kai zaka nemi, da aka ce a sukuna ba wai kai zaka je ka sawo gado, kai zaka je ka sawo katifa, kai zaka shimfiɗa kafan, kai zaka sa labule da ƙarfen labule, kai zaka sa, kai zaka je ka sawo tukwane, a ga ka da tukwane rigiri ka dauko, ya akai gobe bikina dan kada a zo ba tukwanen da abinci. Amma ka samu uban yarinya ya shiga uku, uwar yarinya ta shiga uku saboda kayan kicin. Wallahi akwai matar da za a auren diyarta, uban yake gaya min wallahi tallahi ya same ta ta kai sati ba ta bacci, kawai duk sanda zai farko sai ya same ta kawai ta zauna ta yi tagubi haka. Ƙarshe ka sa abin da ya faru, wallahi hawan jini ya kama ta. Ka san me take tunani? Kicin, kayan kicin. Ina za a samu kuɗin tukunya? Ina za a samu set ɗin kuloli? An gane? Ina za a samu kuɗin cokali?
ina za a samu kuɗin plate, ina za a samu kuɗin jug, ina za a samu kuɗin flax, duka wannan abun shi take tunani. Da gas, inda ake ƙona gas ɗin. To yanzu dan Allah don san annabi mu kan adalci, wannan wahalhalin da har zai sa mutum hawan jini, Allah ya ɗora mana ko muka ɗora ma kanmu? Wallahi mu ne. Abinda musulunci ya zo a cikin rayuwa aure shine, na'am. Na'am. Gashi yau ma an daga wani nake so in gaya maka. Yau din nan aure biyu ya kamata mu kulla, amma ɗayan an daga shi saboda waɗancan abubuwan ba su kammala ba. Amma kuma kaga shi wanda zai aure ta ya kawo sadaki. Ba ya gama ba? Ya gyara muhallinsa, ba ya gama ba? To kai nan ne matsalar wai, saboda baka yi mata gado ba, baka yi mata katifa ba, baku yi mata kayan kicin ba, saboda haka an daga aure. Wasa ka to? Dan Allah malam Juzuli, daga cikin sharuɗan aure a gaya man waɗannan sharuɗan suna daga cikin wanda zai sa daga aure? Kai akwai ma annikahu tafwid, auren bashi, ko babu a musulunci? Babu. Kana son mace tana son ka, ba kuɗin sadaki ta ce ka zo a ɗaura, an ka samu ka biya, sadakin dai nawa ne. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihilatan. To ka zo a ɗaura auren kawai, ka je mai ta zama, in ka samu sadakin ka biya na, ka je a auren. Akwai nikahu tafwid, suratul baqara ta yi magana. To Allah ma ya ce a auren bashi ba sadakin, sun da shi ne babban al'amari a cikin aure. To wa ya ce ka ɗaga aure saboda baka yan ɗaki? Kira angon, kai ka kawo sadaki, ni nawa ba ka yan ɗaki, kana da taron za ku kwanta? Kana da katifa da za ku kwanta? Akwai, kana da ita? Ka zo a ɗaura muku aure, ja mata ka tafi. Wai jin tsoron kunya, wai a je ɗakin mace ba komai. To za ku aji kunyar duniya da lahira. Yes. Tunda ka ji auren da ita saboda kaka ji kunya aje baka, to wani abu ya biyo kuma wanda ya fi wannan kunya, Allah ya kiyaye. Saboda haka waɗannan abubuwa ƴan uwa suna daga cikin abubuwan da aka biyo da su a cikin harka abin da ya shafi auratayya, wanda shine ya jaza abin da auratayyar mu suka shiga a yau. Ga wata magana ta Annabi Muhammad wanda manzo Allah yake cewa a'zamun nikah baraka aisarahu. Manzo Allah ya ce wallahi auren da yafi albarka shine auren da aka yi shi cikin sauki. Aisarahu mauna, shine wanda sadakinsa ba a tsananta ba, aka yi sauki. Shine auren da yafi kowane aure albarka, inji Annabi Muhammad. Yanzu mu tsaya anan kawai mu kalli wannan hadisi na manzo Allah cewa yi auren da yafi kowane aure albarka. Ya ce ma wadda kayan ɗakin ta suka fi kyau, wadda kayan kitchen ɗinta suka fi kyau, kuna ganewa? Wanda kaza nata, kaga duk wannan ba ruwan manzon Allah da shi, bai ma san shi ba. Me ya faɗa daga cikin abun aure shine mene? Sadaki. Yace kuma mafi saukin mafi albarka aure shine wanda sadakin sa ya sauki. To amma yanzu mu a nan wurin mafi albarka aure shine wanda za a je daura na ce sadakin ta 300, sannan kuma a ce kai ka je ɗakin ta, ai ɗakin ta guda biyu ne, kowanne gado guda biyu, sannan falon nan an cika shi da kujeru, ga freezer, ga waye ga bidiyo. Haka shine zaka ji an ce wannan auren shi yafi albarka. Wannan shine abin da ake faɗa a yau. Kuma wannan daga cikin irin wannan matsala tana daga cikin mata da sun shiga ɗakin, abin da za ga sun fara dubawa ce irin kujera aka yi mata. Munafukai. Wata har sai ta bude ta shiga cikin can ƙure falon ta gano wani irin gado aka yi mata, saboda ta samu bada labari. A fita nan aje a bude kitchen a ga wani irin kuloli aka yi mata. Ta ji har toilet saboda karanta, sai an shiga an je an ga me ke ciki. So waɗannan abubuwa duk ba Allah bane ya saukan mana da su wallahi. Ma anzalallahu biha min sultan, ba wani hujja a ciki, kawai wani abu ne wanda yake kawai mu muka dauko muka kaga mu kanmu. Manzon Allah yana cewa khairu sadaq aisarahu. Manzon Allah ya ce mafi alkhairin sadaki wallahi shine sadakin da aka sa shi cikin sauki. Ya ce wa kullama kana zawaju aisar, duk lokacin da kaga aure yayi sauki, kanat barakatahu a'zam, to za ga albarka wannan aure ta yi mene, wannan albarka aure za ga ta yi girma sosai. Yanzu me yasa kake ganin hatta su yaran ko su matan da ake aure
ba su da daraja a wajen wanda ya aure su. Wallahi wannan abubuwan ne, wallahi su ne. Ka auri mace tana tunanin cewa babanta zai kawo mata kaza, zai kawo mata kaza, da ka zo kaga akasin haka shikenan rabin santa sai ya fada akan ka. Dama ba wannan, ba dan Allah ka so ta ba, dan a kawo wannan abu, ko ba haka ba? Haka su ma iyayen suna tunanin cewa za ka kawo kaza na lehe, ko ba haka bane? Da an zo an baje an ga turmi 10 sai a fara korafi, a tamfa kaza, menene roba kaza, shadda kaza, sai a fara korafi kaza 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 kaza. An fahimci wannan? Kaga duka kowane bangare in ka duba, kowane bangare shi lalata wannan abun. Su can bangaren ka kai lehe an yi Allah wadare da shi, saboda baka sa abun da ake bukata ka sa ba. Nan kai kuma ka zo ka yi abubuwan da za ka yi na shi kuma uba ya yi duk abin da zai na kaita na mata gata, kai kuma ka zo ka raina kai ma. To ya zai aure ya albarka? Wallahi ba zai yi ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da ka yi hakuri shine conclusion dina. Yanzu karatu kawai nake yi. A ƙarshe zan bada solution. Ina fata an fahimta, zan bada solution. Ai a irin dambarwar da aka fara samu na aure, in dai har ba a ciyar wancan abubuwan ba, to farawa ma aka yi. Mata dai ga su nan, kuma da manzo Allah ya faɗa, ƙarshen zamani matan za su zo su ninninka mazan, ba ninki ɗaya ba, ninninkawa. Ninninkawa. Da kuma kaga ba auren su akwai mene? Akwai matsala. Saboda haka malai yake cewa to wannan yana koran albarka aure, untatawa ta kowace fuska. Yanzu ka duba sadaki ne fa, yanzu sadaki yana biyan shi kusan 200,000 da wani abu ne lissafin shi misali. To yanzu misali sai ka zo alwar da ɗiyarka sai ka ce a kawo 100,000 ya isa, ya halasta a kawo 100,000 ya isa. Na san mutumin da idan aka samu ɗaya shi sadaki ba shi ke sawa ba, yin wansa ke sawa, amma in ya zo kai da kai auren, bayan auren sai ya maido ma rabin sadakin, zai maido ma rabin sadakin. In an sama 100,000 sai ya maido ma 50,000. Wannan daga gare shi ne, ita yarinya an bata nata, amma kai zai maido maka. To kaga wanda aka tsananta aka sa shi 200,000, kada ku ce na tsananta 200,000, ko aka sa shi 300,000 ko 400,000, kaga wannan yayi tsanani sosai, yayi tsanani sosai. Duk da malamai suna cewa akan duba quality na mace da kuma kai quality naka wanda zaka aure ta. To kuma dai menene, ai ba sai da diyarka zaka yi ba ko? Me kake neman mata? Albarka. Na san mutumin da an sa mai 200,000, da aka ga mai sai ya ce to ai wannan ba sadaki aka sa ba, da kan shi ya ƙara 300,000 ya bada 500,000. Kaga wannan waye niyya? Shi ya niyya, kuma ya ɗauko 200,000 ya ba uwar yarinya ya ce ki je ki sai kayan ɗaki, kuma ya bada sadaki 500,000. Yanzu wannan daga wane ne? Daga gare shi ne. Kaga shi ya ga dama. To in ba irin haka aka samu ba, to kai di yadda kake da shi, ko di yadda kake ganin wanda zaka auren ba yana da shi, to ba a ce ka tsananta masa ba, saboda zaka kankaro ma diyarka mutunci ne. Sai ka duba ha gani menene zaka iya yi, me in ka sa wannan shine daidai, wannan baka kuntata ba, baka tsananta ba, to in ka sa wannan ko shakka babu Allah madaukin sarki zai sanya mu wannan auren albarka, sannan kuma Allah zai kauda dukkan wani fitina wadda ta iya faruwa tsakanin miji da mata. Malai ce wa zawaju shar lisukunu wal muwadda. Abin da ke cikin sharadin aure shine, a shari'a shine ka samar da wurin zama, sannan a samu kauna, sannan kuma a samu so da tausayi da jin kai, sannan kuma a samu sadaki. Waɗannan abubuwan su ne ke cikin aure. Amma duk wani abin da za ka kawo wanda ba su ba, to wannan wani abu ne wanda mu muka ɗora ma kanmu, wanda babu shi a cikin shari'a musulunci. Saboda ka shi yasa za gani a yau da muka kawo waɗannan abubuwan muka jajjefa a cikin aure, sai auren ya zama yana da wahala, yana da wahala sosai. Sai ga mutum da ya ta isa aure, amma saboda yana tunanin waɗannan abubuwan da zai mata ya ɗaga auren, dole sai Allah ya kai mu baɗi ko baɗi waccan ma, gashi tana da wanda zai aure ta din, amma saboda shi bai da abin da zai aurar da ita, dole yayi hakuri yana ta ɗaga wannan auren. Saboda haka wallahi in dai muna so auren mu ya daraja ko,
to sai mun dawo auren sunna ta Annabi Muhammad. Me auren sunna shine ka gani kana so, ka aika an baka dama, ka je kun yi zance, kun aminta, shikenan a sa lokacin biki ka kawo sadaki, shikenan ka biya sadaki, a miƙa maka mace, ka ce da mace a gidanka, mace ka nema. Baka nema da kayan ɗaki ba, baka nema da gado da katifa ba, baka nema da kujeru ba, baka nema da dukkan wannan nau'ikan abubuwan, mace ka nema. Saboda haka a miƙa maka mace ka tai da ita. Akwai wani clip da na gani a Saudiya, wallahi abin ya burge ni. Su suna da wannan tsarin. In za ka aure ɗiyarsu, ka zo ka nema aka sa sadaki, to za a je a gani wani gida za ka ajiye ta. Sannan wani irin abubuwa ka sa na zama da ita. Na kayan alatu, na abin kwanciya, na abinci, na cokali da sauransu, komai da komai, da lehenta da kayan sawanta. Wallahi ran da za a ɗaura aure ranar kawai ana gamawa za a miƙa maka matarka, kai za ka shigar da ita mota, ka wuce da abu ka ba kowa. Ko cokali a gidansu ba za a kai maka ba, duk wannan ka saya ka ajiye a gidanka. Kuma kana zuwa dole ka nuna mata ka ce kaga wannan naki ne, wannan naki ne, wannan naki ne, duk wannan mallakin ki ne. Ran da ka kuskura ka rabu da ita duk ta kwashe ta ce da shi ta bi ma gidan tsura. Tsura ba komai. In ka tashi nemo wata, ka ƙara nemo kayan ka zuba. Ka gaya man ya za a yi mutum ya sake ta. Shi yasa ba sa sakin mata, ka je kai bincike ka gani sai ta yi ƙamari. Mu kuma saboda cin banza, saboda arha, shi yasa ganin saki ya zama rampant. Haka ne ko ba haka ba? Rampant. Kana sakinta, dama ɗaki haka ka miƙa shi ba komai, zikau ɗin shi, daga shi sai fenti. Kana saki haka za su zo, in baka yi wasa ba sai sun maɓanna, sai sun gaggaba ƙofa. Duk ta kwashe komai, ta ban ma ɗakin ka empty. Kai kuma saboda tunaninka cewa in ka je ka ƙara nemowa za a ƙara kawo ma kayan. Ko ba haka bane? Shi kenan kawai ka je ƙara nemowa. Amma in ka san kayan ɗakin nan naka ne, sadakin nan kai ka biya, lehen nan kai kai mata, sannan kuma ta zo an ɗaura auren ka nuna mata ka, dole wannan ka'ida ne sai ma ka cika fam, duk nata ne. Ran da ka rabu da ita za ta kwashe komai, ta ban ma gidanka ziko, goban za ka warar ka ƙara sau wasu kayan ka zuba. To daga cikin dalilan da suka sa aure ya zama wani iri a cikin ƙasar Hausa mu ba a ɗauka shi daraja, wallahi waɗannan abubuwan. Saboda haka ina jawo hankalinmu, in dai muna so mu dawo da martaba aure da darajarsa da ƙimarsa, wallahi sai mu koma sunna Annabi Muhammad. Abun za ku ji shi wani iri ko? Za ku ji shi wani sabo, ba sabo bane, haka yake. Wannan abin da kuka kawo shine sabon. A samu wasu su fara ɗabbakawa a society. Ka gani abin da za ka yi da kai da ango shine kira shi. Kana son ɗiyata? Eh, ina son ɗiyarka. To ka je ku daidaita. Ya je so ɗaya so biyu mun daidaita. Kun daidaita, to ni abin da nake a ƙa'ida ta shine sadakin yarinya ta kaza. Amma fa ka sani kai zaka je ka nema muku wurin zama da abin da za ku kwanta. Yes, da shimfiɗa da katifa da komai kai zaka nemawa. Lehe ba abin da ya dame ni. In za ta zo, in ta ga dama ta zo da tsummo karanta na gida. In ba za ta zo ba daga ita sai kayan da ke jikinta. Yanzu haƙin duk ya koma kanka. Ciyarwa, wai me yasa ma kuke faɗin wannan abubuwa idan ku je wajen ɗaura aure ne? Ina limamai suke? Ku dinga zaina mutane abin da ba su bane. Kun gane? Ku ce ciyarwa, abin da nake ne ba su bane. Ba an san wannan wajibi ne, amma me yasa waɗancan abubuwan su kuma ba a cewa a daina yin su? A ce mutum ciyarwa, tufatarwa, wurin zama, ba da lafiya, ba da ilimi, ko ba ka ba? Wannan akwai muku faɗa ba, wajibi ne, duk wanda ya aure mace ya san wannan. Dole na kan shi. A waɗancan abubuwan ka ga mai baka buƙatar su. Lehe ya bar shi a gidan shi in yayi, ko turmi nawa ya bar shi, ko nawa ne ita za ta sa, ko mene sai an kawo gida mata sun gani. Ku duk kan fa lehe kuna gani fa an rasa aure da yawa fa kan lehe. Wai saboda an kawo ba irin shi ake so ba. An raina, an ɓata auren saboda wannan, mata sun ɓata auren. Kuma wallahi da yawa kun san yanzu abin da ya lalata auren mu ƙasa Hausa, an ban mu mata aure. Yanzu hatta su manema auren sun sani ba sa zuwa don neman ka aure, sai dai ka jara neman ɗaya ka yaje wajen matarka, ita ta bashi dama. Sun gyara, kai ka zama konko. Majority yanzu a society din mu abin da ake kira abin ban takeici. Kai uba wai sai dai ka ji matarka wai ta bada ɗiyarka,
ko ba da ka iya wai ka haƙura ba ku yin abin da ya kamata ko ai shi ne na ce ku ba ku yin abin da ya kamata mata kun je sakan mu aiki to sai ku gyara in gane ku sai ku dawo ku fi ƙarfin matanku me yasa wani mai hikima yake cewa in za ka yi aure ka auna waɗannan abubuwan dole ka fi mace abu uku sannan tafi ka abu uku sannan kuma ku haɗa abu uku abu nawa kenan abu tara dole ka tabbatar ka fi ta ƙarfi dole ka tabbatar ka fi ta kuɗi dole ka tabbatar ka fi ta ilimi duk ɗayan nan idan aka samu matsala ta fi ka akwai raini in ta fi ka ƙarfi to ba ta jin tsoron ku kokuwa domin ta san za ta kada kai haka ne idan ta fi ka kuɗi to ta san cewa sai da ta yi da kai kawai za ka zama mijin ta ce mijin hajiya in ta fi ka ilimi nan ma ba kai saka jawo aya ba kafin ka ƙarasa za ta ƙarasa in hadisi ne kafin ka kai ƙarshe za ta ce rawahul buhari wa muslim to alal aƙalla ka yi ƙoƙari ka fita wannan abun guda uku sannan tafi ka abu uku tafi ka kyau tafi ka kunya sannan kuma tafi ka mene tafi ka haƙuri an fahimci wannan tafi ka haƙuri sannan ku haɗa abu domin idan mace ka fita kyau shi ma akwai matsala so ake tafi ka kyau duk lokacin da za ka kalle ta ka raga ganin fuskarka a cikin fuskarta sannan kuma tafi ka kunya kai za ka iya yin wani abin da ita ba za ta iya yi ba da yawa ana ganin wannan ko to dole tafi ka kunya akwai abin da tana so ita za ta yi kunya kai ka ƙi yin kunya kawai sai ka batsama kawai ka dilmiya ciki lahiya lau sai ga ta bada haɗin kai dama ita kunya ta hana ta ina fata kun fahimci wannan sannan kuma dole tafi ka haƙuri in ka fi matar ka haƙuri akwai matsala to sannan kuma ku haɗa abu uku ku haɗa addini kada ya zama ita kirista kai musulmi akwai matsala duk da ya halasta ka aure ta tana kirista amma akwai matsala musuluncin ku ya zama ɗaya sannan kuma ku haɗu a yare hausa kake ji hausa take ji kada kai baka jin larabci ka je ka auro balarabiya akwai matsala ko baka jin turanci ka je ka auro mene baturiya ko baka jin fullanci ka auro mene bafullatana akwai matsala sannan kuma dole ku haɗu a gari ɗaya kada ka zanto kana Katsina tana Kano akwai matsala ina fata an fahimta za ka samu abokin tarayya amma dole ku haɗa a gari ɗaya dole ku haɗa addini ɗaya sannan kuma dole ya kasance yaran ku ɗaya to malamai suka ce idan aka samu wannan to za ga an samu ainihin wato daidaituwa a cikin zamantakewa mene aure shi yasa ko za ka yi auren malamai suke cewa ka duba daidai level ɗinka kai ka san cewa in ka je wani wurin wannan ka nemi faɗa ne kawai ko sauraron ka ma ba za a yi ba to sai ka tsaya daidai liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati kowa ya tsaya daidai gwargwadon abin da Allah ya ajiye shi na mene na arziki yawa dan Allah ma haka yi rayuwa ko wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya Allah ya fifita rayuwar ba dole wani ta zama daya saboda haka kai ka tsaya daidai level ɗinka in gidan suwana wannan ita ce daidai da ni amma waɗancan a na suwana ne kawai kai ma ka sani in ka je ma korar kare za a yi maka yawa saboda haka mu duba irin waɗannan idan mun tashi za mu yi aure yana daga cikin abin da za su kori duk waɗannan abin da suke ta shigo mana a cikin tsarin auratayyar mu kuma suke lalata su na'am wancan zan kai ƙarshe yayi ban kai ƙarshe ba ko yau zan kai insha Allah zan kai wata magana ce da sa muka dan fita ayi wata magana ce ta sa muka fita wannan tsarin yawa wannan haka yake wannan haka yake ai nata ne yayi to shikenan daga cikin abubuwan da za mu kawo wanda za su gyara mana zamantakewar aure ko ga su kamar haka abu na farko tun wajen neman auren
manzo Allah ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo muku yana neman auren diyarku, kun yadda da addininsa, kun yadda da ɗabi'unsa, manzo Allah ya ce ku aura masa. Idan ba ku yi wannan ba, to za ku haddasar da ɓanna a ban ƙasa. Takun fitnatun fil ardi, za a samu wata irin fitina a ban ƙasa, wa fasadun kabir, a wata ruwaya wa fasadun arik, da ɓanna mai yawa. Abinda manzo Allah yake nufi a wannan hadisin shine wanda ya zo neman aure ba ana kallon tattalin arzikinsa bane. Ana jin wannan? Ba a kallon shi mai kuɗi ne, an gane ko? Ba a kallon shi mai wadata ne, ba a kallon shi mai kaza ne, mai kaza ne. A abu biyun nan ake kallo, addini da mene. Kai hatta jari ba wanda ya ce ka bincika yana da jari, hatta sana'a ba wanda ya saka. Da ake cewa wai sai yana da sana'a, sai yana da, to dama mutum zai aure ne bai da abin da zai ci da ita, aga maka. Wannan abubuwan manzo Allah ya faɗa, ya ce dinahu wa khulquhu, addinin sa musulmi ne, to ya ɗabi'unsa suna da kyau, yana kiyaye sallah, yana kiyaye amana, mutum ne na kirki, an gane, mutum ne mai kaza shikenan manzo Allah ya ce ku aura masa. Ba ruwanku da sauran wani tarkacen duniya. Manzo Allah ya ce in ba ku yi haka ba, to lallai banna da fitina za ta fara a cikin society na. To yanzu sai mu duba mu iyayen, ina magana akan mu, shin waɗanda suka zo neman aure irin waɗanda su muke ba auren yayan mu? Yes, wasu suna irin wannan gaskiya. Akwai waɗanda ɗabi'un suke dubawa, akwai waɗanda addinin suke dubawa suke ba mutum aure, ba ruwansu da arzikin shi. Akwai kuma waɗanda su me suke kallo? Arzikin suke kallo. In baka da arzikin ma ba za su baka ba. In baka da zaka yi ba za su baka ba. In suka rena maka arziki ba za su baka ba. Kaga wannan ba da za a yi auren sai ya shige da tsarin manzo Allah ya tsara. An fahimci wannan? Ba yadda za a yi shiga tsarin da manzo Allah ya tsara, shine ma'abocin addini, ma'abocin mene ɗabi'a. Malamai suka ce ko da akwai addini in ba ɗabi'a ba za a bashi ba, dan manzo Allah biyun ya hada dinahu wa khulquhu. Domin ka iya samun akwai addini amma ba ba ɗabi'a, to dole sai ya tara wannan abubuwan guda biyu. Kuma da yawa cikin kuskuren da muke mu iyaye, mu je mu gyara wannan kuskuren, za mu ga a cikin society ɗinmu akwai yaran kirki, akwai yaran mutunci, akwai yaran sunna, akwai yara wanda sun dogara da kansu, sun san abin da suke yi, amma wai kuma uba ya san yana da ɗiya ta isa aure, kuma ya ga wancan bai yi auren ba, ba zai taɓa zuwa ya kira shi ya ce zo ka aure ɗiyata ba. Ga wani assignment da zan baku, auren Sayyidina Abubakar da auren Umar da auren Usman da auren Ali da yayi na ɗiyan manzo Allah, ka je kan tare dukkan su wallahi su suka nemi junan su zo su aure yayansu. Umar da kansa yayin manzo Allah talla Hafsa, manzo Allah da Abubakar da kansa yayin manzo Allah talla wace Aisha. Yanzu wannan kaskanci ne dan kaje kaga mutumin kirki kace, kuma shi yasa dukan surukan juna ne. Manzo Allah surukin Abubakar ne, Umar surukin manzon Allah ne, Usman surukin manzon Allah ne, Usman surukin manzon Allah ne, Ali surukin manzon Allah ne. Dukkan su waɗannan khulafa'ur surukan juna ne. Kuma dukkan su ba su suka yi kansu tallan ƴaƴan su, wane yazo ya aura, wane yazo ya aura. Mu muna haka a society? Ga ustazan mu nan cike da gemuka, amma kuna jin tsoron ku ba su aure wai saboda ba su da kuɗi. Wa ga muku? Ba su ra'ayi. Ka kira shi ya ce bai ra'ayi? Ba su da sana'a? Sun ce da sana'a kuwa. Addinu ra'asul mali fastansu bihi. Haka Imamul Qadani ya faɗa, addini shine jari babba, kai riko da shi ka gani ba za ka samu ba. In dai za ka rike addini wallahi kuma ka wuce wulakanci, ba wanda zai wulakanta ka. Saboda haka mu fara gyarawa ta nan ƙasa in muna so auren mai gyaru. Mu san suwa yanzu in wanda ya san sunna ka bashi aure, ka kira shi ka bashi wannan auren, kuma ka ga mai ga yadda nake so mu aure, ya san waɗannan abubuwan da makaranta, zai ma ja? Ba zai ma ba. Zai je sai garin da yake ganin zai iya saye, zai sai katifar da yake gani zai iya saye, zai sai duk abin da yake ganin zai sai, ya haɗa gida, ya haɗa ɗakin shi, ya haɗa kayan kishin ɗin shi, ya haɗa komai da komai, a zo a ɗaura da bashi matar shi, saboda ya san dama wannan haƙƙin shi ne. In duk kaga bai iyawa, kai kana da wannan halin, sai ka ce mai to
wannan na san haƙinka ne amma saboda ina so in taimaka maka wannan ba daga cikin babin wajibi na zan yi maka wannan ya halasta malam kana jira ya halasta kyautatawa ba zai iya ba kai musa ya halasta ina fata an fahimta amma kai ma kai ka ce zaka iya yi saboda kana da halin da zaka yi shi ya ga ba zai iya yi ba sai ka ce to ka kawo sadaki kawai a ko wanda ma ana biya mai sadaki da yawa auren da aka rika yi na baya na wanda za a ce an ba da sadaka an ba da sadakar mace ko ai da yawa ba ba da sadaka ake ba shi uban ne zai dauki sadaki ne ba mai dai ya ba yarinya kai kuma ya ce ya aura ma ita da yawa haka aka rika yi ya dauke ma sadaki ya halasta ya dauke maka kayan daki ya halasta ya dauke maka kayan kishin ya halasta ya dauke maka gara ya halasta duk wannan babi ne nashi na adalci in ya ga zai iya yi amma in ya ga duk ba zai iya yi ba abin da yake babi kawai nashi na adalci shine ka bada sadaki ya baka diya ka ne ma ka bada sadaki diya za a baka ko allura ba za a biyo ka da ita ba can ka je ka saya saboda haka mataki na farko mu fara aura ma ma'abota addini da ɗabi'a mene ƴaƴanmu manzo Allah kuma sai ya dawo kan kai mai auren manzo Allah ya ce ana auren mace saboda abubuwa guda hudu ba ya ce ku aura bane ba umuri bane tunkahu ya ce ana aure ya ce ana aure saboda kyanta ana aure saboda nasabarta ana aurenta saboda mabociya kuɗi ce an gane ana aurenta saboda mabociya addini manzo Allah ya ce ka auri mabociya addini zaka zauna lafiya to kai ma in ka tashi zaka yi auren ka je ka anumi mene ka nemi mabociya addini amma kana kuskura ka je ka fada ma wanda ba mabociya addini ba to manzo Allah ya ce zaka sha wahala to kaga duka bangarorin guda biyu anan wurin manzo Allah ya ba kowa shawara kai ne diya manzo Allah ya baka shawara wanda zaka aura ma ɗaya ka ko kai kuma da zaka auro diya kai ma manzo Allah ya baka shawara irin yadda zaka je ka mene ka je ka auro to an samu wannan ma'abocin addini ya zo ga ma'abociya addini an hada su ka gaya mu yadda za a aure ba zai daɗi ba an bi sunna an bi shawara ta wane ta annabi Muhammad ya ce saboda ma'abociya addini ita ce wadda ake rayuwa da ita a duniya da lahira kuma ita ce wadda abinta baya karewa amma kyau na karewa kuɗi na karewa nasaba na mene na karewa in ita his excellency ne ana waya gari sai ka ji ya sauka bayan shekara 8 kuma da sun sauka sai ga sun tsaya ce kamar yadda dama Allah ya tsine musu albarka yana sauka shekara 2 zaka bashi wallahi akwai wani wanda yake gwamna shekara 8 ya dinga sayan kaddarori da waye wani yazo zai saya ya ce a ku bashi ya saya sanda yana gwamnan zai sai kayan shi ce ku bashi ya saya in ya saya za mu saya bayan ya sauka kuma wallahi yana sauka din ba a shekara ba dole yazo ya saida musu so in ita wata mabociya sarauta ce ko wane ne wanda yana karewa za a yi gari wata babu shi kyau za a yi gari babu shi kuɗi ma ba dole bane su dawama in ma tana da kuɗin naka ne ba naka bane nata ne zaka zama kaskantacce to shi yasa manzo Allah ya ce ina umurtaka da mabociya mene addini to idan muka bi wannan shawarar ta manzo Allah guda biyu nan to mun samu foundation na farko wanda zamu gina auren mu ingantaccen aure sannan sai na biyu kuma shine kan mu dora maka kanmu abinda addini bai dora mana ba shine kai uba ba wanda ya dora maka wadancan abin da muka ambata ina fata an gane sannan kai da zaka aura kai ma wurin zama kai aka ce ka nema ko da daki ɗaya ne in dai za ku shiga ku kwanta zai muku to ka nemo katifa ka ajiye a ƙasa babu wanda ya ce sai an nemi gado ka nemo yan plate ka nemo yan tukunya ka guda biyu ta ishe ku wannan miya wannan tuwo yan bokitanka duk ka nemo ka ajiye duk sun ishe ka to kowa in ya sauƙaƙa ma kansa kai uba ka sauƙaƙa ma kanka kai ma wanda zaka aura ka sauƙaƙa ma kanka wallahi za ku ga Allah ya sanya albarka a cikin auren amma ƙarya ta yi yawa yanzu shi yasa aure ya zama abin da ya zama shi yasa kuma bai lasting watanni kaɗan zaka ji an fara crisis na aure an fara zaman sulhu amma ga su malam nan ka je ka tambaye su ka ji kila wani sai da shekara 30 da matarsa ba ta zuwa aka yi musu sulhu ba a taɓa ba saboda mene saboda auren an gina shi da irin wancan gina wanda aka yi ba takura ma kai ba ƙarya a ciki amma yanzu mu ƙarya ta yi yawa shi yasa auratayyan suka koma gaba ɗaya ba su da daraja ba su da kima ba su da albarka to dole sai mun janye waɗannan abubuwan ya ku yan uwa sannan wallahi auratayyan mu za su dawo da martaba da kima a ƙarshe wannan abubuwan da kuke yi na gara shi ma na daga cikin abubuwan da suke ainihin wato sa aure ya zama da tsanani yana daga cikin abin da ke sa aure ya tsanani wannan abin da kuke sawa na gara
yanzu ka duba bayan uba ya aurar da diyarsa, bayan wai wata ɗaya ko sati biyu ne za a biyo ta da buhun masara, buhun shinkawa, za a biyo ta da galan ɗin manja, za a biyo ta da magi, sannan za a wuma wasu toye-toye su alkaki, inna lillahi, da su waye hada su dubulam, duk za a turo a kawo maka. Wallahi akwai wanda na gani uwar ina irin katon bokitin nan sai da aka cika shi da dubulam dam na buhu ɗaya ta ne fulawa an bi ta da shi. Idan an je naka za a ware maka kai ta ci. Akwai wanda sai ya shekara wallahi bai sai ko magi ba. Ya za ba ku sangartar da shi ba ya je nema, kun sangartar da shi kun lalata shi ba zai nema ba, amma ka kawo bai ta an tashi biki ya san yau dole ya kawo shinkawa, dole ta ya nema, amma ka kawo bai abincin shekara guda, tun daga nan ka lalata shi, wallahi ka lalata shi. Sai ga ango ya an tashi biki wai sati ɗaya zai hitowa, wani ma ko sallah zai samu, wai yana kwance, ka bashi mace ya kwanta da mace ya kwanta kan gadon da ka bashi, kuma ya dafa abincin da ka bashi ya ci ya kwanta. Haba da Allah, haba da Allah yi makan mu adalci. Ka ga shi ya fito shar, kai ko he kwacewa kake yi, ka sha ya bashi ya dame ka, shi ko kullun ga nan fresh yadda ka san dan zakon da aka dinke so yanzu a cikin kwai. Na rantsa da Allah, to ka tara mai abincin shekara guda, ya zai ba zai fito yana sheki ba, sai ya ga dama ma zai gashe ka, kai ko sai ya kake ana bin ka bashin buhun masara da waye. So a takaice, saboda yanayin lokaci akwai waɗanda sun zo da wurare da yawa kuma ga lokaci, waɗannan abubuwan da na ambata gaskiya su ne maganar gaskiya. Wallahi ba wani abin da na faɗa abu san raina, kuma ga malamai na nan duk sun san wannan abin haka yake. To amma me ya zo ya lalata abin? Kuna ɗauka abu kuna ce kuna ɗora ma zamani. Wallahi ba wani abin da zamani fa yake kawo sai abin da ku society kuka kawo. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Zamani bai da wani hurumin da zai kawo wani abin da ba kuka kawo shi ba. Su waye ke rayuwa a cikin zamanin? Yanzu in duk za ku bar garin nan gaba ɗaya, kowa ya bar garin nan, me ruwan garin nan da wani abin da za ku kawo? Kenan suwa suke kawo abin da ke faruwa a cikin garin? Mu. Shi yasa Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane da suke ciki sai in sun canza ma kawunan su. Ashe kaga kenan da muke dora ma zamani mu ce kaza ba ruwan zamani kawai, duk abin da ka gani yana faruwa a cikin society mu wallahi mu ke kawo shi. To idan zamu zo mu haɗa kai da shugabanninmu da masu garinmu da iyaye duka a zo a zauna da masu aure duk a ce ga ka'ida aure ga yadda za aure zai koma, wallahi zaka ga kowa an zo sai aure ake yi, kuma cikin mutunci da daraja. Uba baya jin tsoron ya haifi mace, amma yanzu da an ma haihuwa da an ce mace ce, ka duba gani wallahi ka kalla da kyau sai kaga fuskar shi, sai kaga ya danyi wani ash'asa a gabara, amma da an ce namiji ne za ka ga me dai, za ga yana tawashe baki yana jin daɗi. In bai gaya ma kwame ne ba. Oke, in ma ce ma an samu karuwar, to namiji ne ka bincika, amma an mace ce ma ba zai ce ma an samu karuwar ba. To kaga wannan din da ya kawo wannan duk waɗancan abubuwan ne da muke dora mu kanmu akan ɗawainiyar mata. Shi yasa manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, mun karanta a cikin dariqus salih, yake cewa duk wanda Allah ya bashi mata guda uku ya tarbiyantar da su, ya ba su ilimi, ya tufatar da su, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya aurar da su, za su zanto mai shamaki daga barin shiga wuta. Wata mata ta ce manzo Allah mai biyu fa yace har mai biyu, wata ce mai ɗaya fa yace kai har ma mai ɗaya, in dai mace ce. Saboda menene? Saboda responsibility da liability na menene na mace, da yadda tarbiyyar take da wahala. Manzo Allah ya ce ka tsaya ka tarbiyyantar da ita, ka bata ilimi, ka aurar da ita, to za ta zama da shamaki daga barin shiga wuta wallahi. So saboda haka mu dawo cikin hayyacin mu da Allah, mu gyara auratayyan mu sa ma kanmu sauki a cikin auratayyan mu. Wallahi mu sani duk auren da aka sa sauki a cikin sa yafi albarka, duk wanda kuma aka tsananta wallahi ba albarka a cikin sa. Kuma in mun tashi za mu nemi aure dan Allah, mu nemi aure dan gina sunnan manzon Allah, mu nemi aure dan mu kare mu kanmu mutunci, ba dan abin duniya ba. Abin duniya yana karewa. Da yawa suna neman aure ne saboda abin duniya. Ina son aure ta saboda in babanta ya rasu akwai gado mai tsoka, ko babanta yana da kuɗi, ko ba haka ba.
ina son aure ta saboda wani kaza, kana da wani personal interest naka wanda kai aure mace ba dan abin da musulunci ke so ba, to ba da zai Allah ya sanya albarka a ciki. Amma in muka tsaya akan yadda musulunci ya gina mu, ko shakka babu za ga auratayen mu sun yi albarka kuma sun tafi daidai yadda ake bukata. Allah ya sa mu dace. Insha Allah za mu tsaya a nan sakamakon lokaci, abin da muka faɗa ya zama daidai tun da za ka bani time ko an da ƙara kusan wajen minti 30. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa. Waɗannan da suka shirya wannan walima Allah ya saka musu da alkhairi, kuma wannan na daga cikin abin da yake sa mu aure albarka. Dan manzon Allah bayan Abdurrahman bin Auf yayi aure kusan da sati guda, sai ga shi yana kyallin goshi, alamun yayi aure kenan. Yace Abdurrahman, ya aka naji kanshi kake kana kale shi? Manzon Allah na ya aure da yace Abdurrahman, duk kudin ka a walima lau bishat, kai walima koda da akuya ne, kana da kudi kai aure ba walima. To sai zama da cewa mu walima yanzu ba ita kada yake ba, akwai walima sannan kuma sai ai nasiha, kuma wanda zaka samu a cikin wannan nasihar kuma tana da tasiri sosai, takan sa mutane su karu da abubuwa da yawa. To su da suka shirya Allah ya sanya albarka a cikin auren su, ubangiji ta'ala ya ba su zuriya tayyiba, Allah madaukin sarki ya ba su zaman lafiya da iyalansu, da dukkan auratayya da aka yi da kuma wanda ma za a yi nan gaba. Waɗanda ba su da halin aure Allah ka ba su abin da za su yi aure, waɗanda suna da yayan da za su aurar amma ba su da abin da za su aurar, Allah ka ba su abin da za su aurar da su. Allah ka rufa mana asiri duniyar lahira, Allah ka isar da rayuwar mu Ramadan da imani da lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mala Allah ya saka da alkhairi, Allah ubangiji ya mai da kai gida lafiya. A gurguje lokaci na tafiya, mala ya dauko maudu'ai guda biyu, amma cikin ikon Allah tare da amincewar ubangiji mala ya takaita akan maudu'i kwara daya. Muna roƙon malam insha Allah ta'ala a cikin karatuttukan mu za mu sanya wannan maudu'i. Muna miƙo bara insha Allah maudu'in nan za a ƙarasa shi, za a tattauna akan shi. Allah ya saka da alkhairi. Za mu gayyaci Imam Malam Musa Abbas domin ya yi ta'aliki a takaice, saboda lokaci ya tafi, akwai waɗanda suna akan hanya. Malam bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na san dai saboda girmamawa ne aka ga dacewar kada a yi walima na a tashi ban ce wani abu, amma gaskiya an zaune kuma an ratso fili mai yawan gaske. Hasali ma na san an tattauna wasu abubuwa da bana nan, ina kan hanyar Kaduna, ina ta gudu, ko burki aka taka ban jin daɗi saboda ina son Allah ya taimake ni in samu halarci walima din. To dan abin da na iske malam yayi bayanai akan su, abubuwa ne masu muhimmancin gaske, musamman matsalolin aure na iske. Ana tattauna matsalolin wuyan aure. To ni albishir din da zan yi anan shine majalisa ta malamai tamu ta nan garin, da yadda Allah muka samu lokaci muka zauna, kamar yadda da can baya shekaru kamar 30 ko fiye da haka aka dinga dandaka aure, aka dinga dandaka suna, taron suna ma da ana wahala kan shi, ko ba haka ba? Da mu da yan dariƙa da ana ta wahala, amma da aka dinga dandaka shi, aka dinga dandaka shi, yau an waye gari hatta ma su kansu yan dariƙa suna jin daɗi, har godiya suke mana. Wallahi akwai wani mutum aka haifar mai da bai da abin da ma zai sai rago, ballantana ma a dafa abinci, yayi ta fatan Allah, dan kuma bai da lafiya, yayi ta fatan Allah ya sa ma dan ya mutu. Allah wai dan kai ya sai ragon kuma dan ya samu saukin wannan hidima, saboda matsalar da ake ciki a wannan lokacin. To da ƙarshe dai dan ya ki mutuwa, sai da aka yanka ragon sannan. So irin wannan wa'azuzzuka da aka yi ta yi, yau aka wayi gari Allah ya kawo mutane sauki. To insha Allah shi ma auren da mu da abokan da'awa za mu durƙusa mu ga yadda za a yi. Na san sadda muna karatu wajen Malam Albani, wallahi akwai wani yaro makocin shi ne, ɗakin kwan gida gare shi, yana son zai aure, kawai aka ce a juya ƙofar ɗakin ta koma cikin gida. Kawai nan take aka wani ya bashi aure ba tare da wasu kayaniya ba, kuma kaji sadaki sai kai mamaki, shikenan kuma ta zama matar shi. Sai a ce ba za ta zama matar shi ba? Za mu duba, za mu zauna mu ga hanyoyin da'awa wanda za mu sa
kuma za mu nemi manya-manyan mu magabata masu ƙarfi wanda suke da 'ya'ya mu haɗu da su a yi shawara a tabbatar da cewa an yi koda guda ɗaya irin wannan, wani ya ba da yashi ba tare da ya wahala ba, wanda ya aura bai wahala ba. Mu tsaya tsayin daka a yi wannan mu ga samfuri da yadda Allah za mu yi wannan. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya saka ma wannan. Yana cikin babban al'amarin da majalisa ta shigo da shi, ta shigo a cikin wannan shekarar. Majalisar malamai ta samu ɗalibanta guda 7 ne ko 8, mutum 7 suka samu aure. Ai dole ne a yi walima. Shi yasa muka gayyato babban malamin mu ya zo yi mana wannan karatu, kuma akwai wani darasi da bai karisa shi ba. In Allah ya yarda ko bayan sallah ko wani lokaci za mu sa lokaci a karisa, domin auren misali akwai wayannan da muke zaune nan, akwai masu son su ƙara aure, to muna son a zo a yi magana kan adalci. Za mu aje lokaci akan adalci, kawai za a zo a ɗebo fili mai yawa kan wannan adalcin da yadda Allah. Allah ya taimake mu, saboda lokaci ba zan cinye mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum salam. Kamar da yadda mai gabatarwa ya ce za a yi addu'a ne, muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka ma duk wanda ya halarci wannan wuri da alkhairi. Abubuwan da aka tattauna Allah ya sa su yi tasiri a cikin rayuwarmu. Malam kuma Allah ya ƙara jan kwanan shi, Allah ya ƙara mashi fahimta yadda zai ci gaba da haska mana abubuwan da suka zama wajibi a gare domin mu ƙara bi. Sannan kuma addu'a ta musamman zuwa ga Malam Musa Hassan, Allah shi gafarta mashi, Allah shi yahe mashi, Allah haska kabarin shi, Allah sa aljanna makoma. Wannan aurataya da aka yi kuma Allah ya sanya masu albarka, Allah ya sa a haifi 'ya'ya masu daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai sanarwa da za mu yi guda ɗaya. Malam da ya gabatar mana da karatu, akwai ɗaliban shi da Allah ya azurta su da hadda alƙur'ani mai girma, saboda haka yake gayyatar 'yan uwa musulmi zuwa wajen walimar da za a gabatar ranar Lahadi ta sama, insha Allah. Ranar Lahadi ta sama da ƙarfe 10 na safe za a gabatar da walima ta wa'innan ɗalibai na malam da suka samu hadda. Allah ya bada ikon halatta, amin. A nan garin su Magaji Wando. Insha Allah za mu ƙara sanarwa ranar Juma'a ta sama a masallacin Juma'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.